Shirin kasar mu a mako shiri ne da ke zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8:30 na dare. Shirin da ke kawo muku manyan labarai da suka faru a makon da muke ban kwana da shi. Tare da ni Abakar Abdullahi Ilyasu Fatika. Shalkwatan tsaron Najeriya ta tabbatar da yunkurin yi wa shugaba Bola Tinubu juyin mulki a shekarar 2025. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. Wasu daga cikin 'yan Najeriya na zargin APC da Tinubu da yunkurin mayar da Najeriya mai abin tsarin jam'iyya daya, zargin da ta sha musantawa. Gwamnatin jihar Kano ta kuduri aniyar kawo ƙarshen rikicin masarauta da ake fama da shi a jihar nan ba da jimawa ba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya aza harsashin gina wata katafariyar tashar mota ta zamani. Saudiya ta kulla yarjejeniya da gwamnatin Najeriya domin fara daukar 'yan Najeriya aiki. Shalkwatan tsaron Najeriya ta tabbatar da yunkurin yi wa shugaba Bola Tinubu juyin mulki a shekarar 2025. Wannan na cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Litinin, wadda ke zama karo na farko da rundunar ta fito fili ta ce an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya. A sanarwar da Manjo Janar Sama'ila Uba ya sa hannu, rundunar ta ce ta riga ta mika rahoton bincike ga shugaba Bola Tinubu. Rundunar tsaron ta ce ta kammala binciken yunkurin juyin mulki da aka yi a shekarar da ta gabata ta 2025 tare da bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a gurfanar da waɗanda ake zarge a kotun soji ta musamman. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. A ranar Litinin din ta gabata ne Abba ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP da aka zaɓe shi a shekarar 2023. Yau Litinin 26 ga watan Janairu 2026 yau ga mu a wannan gida, a wannan babban ɗaki na taro, kuma ga gwamnan ku Abba gida ya koma APC. Yayin da yake jawabi a wajen taron komawarsa APC, gwamnan ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar abokansa na siyasa domin kuma ci gaban al'ummar jihar Kano. Mun ɗauki matakin ne domin jihar Kano ta rika amfana daga manyan ayyukan ci gaba daga gwamnatin tarayya, ji gwamna Abba. Ana da gwamnatin tarayya, wacce gwamnatin tarayya nan tana so ta taimaki kowace jiha. Saboda bambancin jam'iyya dole ne a ce an bar Kano a baya. Shin ya kamata mu ci gaba da zama a irin wannan yanayi? Shin saboda me kuka zaɓe mu? Ba don mu ci gaba da muku ayyuka na alkhairi ba, ba don mu sama muku sauƙi na rayuwa ba, ba don mu haɗa kai da gwamnatin tarayyar a samo muku ayyuka na cin gaba ba. Idan mun zauna, da yaya abubuwan alkhairi za su shigo muku, da yaya za mu iya kare hakunanku, da yaya za mu ci gaba da sama muku ingantaccen tsaro, da yaya za mu samu kudade masu yawa da za mu yi muku ayyuka musamman fannin karatu da kiwon lafiya da noma da ci gaban matasa maza da mata. Wasu daga cikin 'yan Najeriya na zargin APC da Tinubu da yunkurin mayar da Najeriya mai abin tsarin jam'iyya da zargin da ta sha musawa bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma APC. Batun zargin shugaba Bola Tinubu na yunkurin mayar da Najeriya mai abin tsarin jam'iyya guda ya sake tasowa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kasance gwamna na 7 da ya koma APC baya ga gwamnonin jam'iyyar APC da kuma masu gagarumin rinjaye a majalisar dokokin Najeriya sakamakon sauya sheka da wasu mambobin majalisar suka yi zuwa jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasa. Gwamnatin Kano ta kuduri aniyar kawo ƙarshen rikicin masarauta da ake fama da shi a jihar nan ba da jimawa ba. Comrade Ibrahim Wayya,
Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar ne ya bayyana wa manema labarai, ya kara da cewa gwamnatin Kano ta ɗauki mataki na musamman domin warware rikicin cikin gaggawa tare da dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Gwamnan jihar Kaduna Obasani ya aza harsashin gina wata katafariyar tashar motar zamani. Gwamnan ya aza harsashin gina wata katafariyar tashar motar zamani wadda zai kasance babu irinta a duk fadin kasashen Afirka da ke kudu da Sahara. Za a yi wannan tasha ne a gabashin garin Kaduna, wato Eastern Bypass da ke Millennium City. Hukumar asibitocin jihar Kano ta karyata rahotannin jaridar Daily Trust kan hasashen haihuwar jarirai guda 600 zuwa 700 a shekarar 2026 a jihar Kano. A cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar Samira Suleiman ta fitar a ranar 26 ga watan Janairu na shekarar 2026, hukumar ta bayyana cewa rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa ba gaskiya bane. Hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta karyata rahotannin na Daily Trust wanda ya danganta kalamai ga babban sakataren hukumar Dr. Mansur Modi cewar jihar Kano na sa ran samun haihuwan jarirai guda 600 zuwa 700 kar 2026. Sanarwar da ta jaddada cewa Dr. Mansur Modi bai ma halarci bikin yaye ɗalibai a Sardauna College of Health Science and Technology ba da ake zargi ya faɗi kalaman, kuma bai taɓa yin irin wannan jawabi ba a wani wurin taro. Hukumar ta bayyana wallafar a matsayin rashin bin ka'idojin aikin jarida, musamman wajen gaza tantance da kuma ɗora kalamai ga wani jami'in gwamnati da bai halarci taro ba. Sakamakon haka hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta kalubalanci jaridar Daily Trust ta janye wani rahoto nan take, tare da fitar da sanarwar gyara da neman afuwar jama'a. Saudiya ta kula yarjejeniya da gwamnatin Najeriya don fara daukar 'yan Najeriya aiki. Najeriya da kasar Saudiya sun rataba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa a karo na farko kan daukar ma'aikata. An sanya hannu kan yarjejeniyar ne a gefen taron Global Labour Market Conference na 2026 da aka gudanar a birnin Riyadh na Saudiya. Ministan albarkatun dan adam da ci gaban jama'a na Saudiya Ahmad bin Suleiman da ministan kwadago da samar da ayyukan yi na Najeriya Dr. Muhammad Maigari Dingyadi ne suka wakilci kasashen nasu. Ana sa ran yarjejeniyar za ta tsara yadda za a rika daukar 'yan Najeriya aiki a Saudiya ta hanyar amincewa da kamfanonin daukar ma'aikata masu lasisi. Hakan na nufin dakile damfara, hawar da masu shiga ta haramtacciyar hanya. Haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na ƙasar mu a mako. Ci gaba da bibiyar Fatika TV Hausa a sauran shafukanmu na sada zumunta. Sunana Abubakar Abdullahi Ilyas da na shirya kuma na gabatar tare da taimakon dan uwan abokin aiki na Jibbu Dasir Salim.